iskanci zai hana a mata ina fir'auna mandabari fir'auna mandabari duro zai cika da ruwa ya hau sama idan ga watsuwa wai ruwan sama yi mala an yi yin iska ya hasko cocila ya ce ya yi walƙiya in ya fakaici mutane sai ya dace da ran goram ya ce ya yi tsawa da Allah ya so yi masa wa'adi a kan tunkwari mata yana cizon kasa hanjinsa izazzago hanjinsa a gefe gangan jikin a gefe yana yanzu kwanan nan wani sabon addini ya fito daga nan wajen Kaduna na je wallahi malam in na faɗa wani zai ce kamar da gangan nake mun taho daga Kaduna haka da muka yi facin a wani masallaci ce Allahu Akbar da aka yi haka alaga mata malam sai naga kowa ya haka in ka je gari kaga kowa da jila wallahi ne ma sai ne haka wallahi ina tahowa to ni ban san yadda ake ba ashe kafa ake harbawa wani da ya same ni anan sai da na zauna to wallahi sai na rama azhar ce da ma na kaula alwala na hika sahon gaba da jira lafa yawa ku ban nai redi na duba wani dan bushe shi iri na majalisa bushe shi yana da shehi ya zauna na je na tambayi malama na ce malam wannan wace sallah ke na yace tsaf wallahi na ce to ai na ga an harba kafa ba